Dodon gona ɗan kere ne a zaga garin nan a kira mun kowa da kowa ya hallar fara yanzu an gama ran mai cin arti foundation kin ratsa cikin ƙasa sannan ga taimakon fara. Assalamu alaikum ranki shi daɗe na ji an ce kowa kina kiran kowa da kowa zirana na ok yana bai ma amsa kira domin ba kya shakar. Salamu alaikum ranka shi daɗe na ce na burkita na zaga ya cikin garin nan fa na kira kowa da kowa shikenan dodon gona yawwa aikinka ya kyau yawwa ranki ka daɗe domin shi zai ce duk jaha. assalamu alaikum malam mai gari sako ya gaske yau wani abin alkhairi ne ya same mu gaba ɗaya sai na tara ku zan sanar muku samu waje wani gabi to kuma akan ne mai gari ke ta kan ne mu ga shi ya sa na bito na lahi ba gadin kura na kuwata dawa ne ko na wata ne alaikum salam to da ji an ce kana kira da sassa zan ne kwantar da hankalinka abin alheri ne ya same mu shi yasa dai na tara kun gaya muku gashi yasa gashi da bito ko shi Allah ya sa ba da raban shan duka ba duka da rabunan da kai zai fada akan doka jeri a kashe mu yaya na ka je tun ɗazu nake da kan wanka me ya faru da gari ne yake wanka na duba ban ganka ba ni ma wajen na garin nan fa aikin alheri ka san me ya faru sai dai mun je wajen na gari alaikum salam dan ta kana ne wala mai gari na tara ku ne dan faɗa muku abun alkhairi to malam mai gari ka tura kira mutane shine ni ba tura kira ni ba saboda bara dai yi ko ana tura a kira shi har kai ma kuma abun alheri dan faɗa muku malam mai gari ne ba abun alherin na kawo to ni ma abun alherin na tara wato na barin fara faɗan albishiri na ya ka ce mai gari ne ko fara faɗa ko kai ne zaka fara faɗa wa gaba da yin shine gaba da tun da kai ka ce ni ne gaba da kai ni na ci girma fara faɗan naka malam mai gari baka da labari Dauda Halliru Jika bana ne fito mana shi ma neman gwamnan da jihar Bauchi malam da mai gari baka da labari ma iyayen mata suna zuwa santoci ana koya musu sana'a kyauta aikin Dauda Jika ne shine mai mata shine mai matasa aikin alheri a jinin bikinsa take wannan gaskiya ne a jinin bikinsa take to abin da yasa na zo in faɗa maka ne a sanarwa mutanen gari kai ne mai faɗa a ji a garin nan a faɗa ma kowa in ya fi aikin alheri muke son mu gani to Dauda Jika shi kaɗai za mu zaɓa a matsayin gwamna dan shi ne kawai da mana aikin alheri malam kuma kuna na ayin Dauda Halliru Jikan ne ga sanin kira da ina da ba alawo ne ba wanda ba zai so shi ba da akwai mai magana ne akwai mai magana ran to kana da labarin cewa mai girma sanata Dauda Halliru Jika dai fito 2020 kai da Allah da wannan wala kuma ne yin na muke idan mun sani ku tashi mun koya mu je mu ma har gani mu je a ji a wannan gaba ɗaya da iyalai na zo kai wa da ku zaba ne ku tafi gaba ɗaya Hajiya sa'an gasfumin da gata tafiyar gwamna ai sai da ke baki da rauni Hajiya Maimuna uwar marayu ta karba tafiyar da kaji ta rike ta sake burgu